Ba lokaci ɗaya mutum yake samun duk wani abu da yake so ba a cikin rayuwar nan. Muddin mutum yana son ya samu abun da yake so a cikin rayuwarsa, to akwai tsanin da dole sai mutum ya taka shi. Wannan tsani ba komai bane ba face haƙuri. Muddin kai za ka ce a cikin rayuwarka da kuma cikin al'amuranka ba za ka sa haƙuri ba da juriya, to babu shakka ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Yau duk wanda kake gani ya ɗaga sama, to babu shakka sai da ya taka wannan tsani sannan ya tafi sama. Lokaci ɗaya ba za ka ce kana so ka samu abun da wani wanda ya taka wannan wuri ya tafi ya samu ba. Dole kai ma sai ka bi wannan hanya, kuma sai ka taka wannan hanya yadda ya kamata. Haƙuri ya zama a cikin jikinka ne, a duk irin abin da za ka yi ka sa haƙuri. Ba lokaci ɗaya za ka samu abin da kake so ba. Amma muddin za ka sa wannan haƙuri a cikin zuciyar taka, to gani za ka yi kamar ba ka yi wahalar da ake gani ka yi ta ba a baya. Allah ka sa mu dace.